Labari na 60. Gaskiya matakin nasara. Wasu matasa ne su biyu Kiristoci, John da Audu, suka yi wata tafiya mai nisa zuwa garin da ba a san su ba. Sun sha wahalar tafiyan sosai kuma sun buƙaci ruwan sha. Sai suka yanke shawarar shiga wani masallaci don neman agaji. Audu ya ce da abokinsa, idan mun isa, mu ce musu mu musulmai ne don su ba mu ruwan sha. John ya ce masa, ni kan ba zan yi ƙarya ba. Isar su ke da wuya, sai suka tarar da limamin masallacin kuma ya yi maraba da su. Audu ya kada baki ya ce, sunana Abubakar. John ya ce, ni kuma sunana John. Sai liman ya yi maraba da su. Nan take ya ce, a kawo ma John ruwan sha mai sanyi na kwalba, a haɗo masa da 'yan kayan tanɗe-tanɗe. Ya kalli Abubakar ya ce, kai kuma tashi mu je ka ɗan huta tunda azumi ake yi. Na san ka wahala, kana son hutawa, gashi kuma ko sallar azahar ba a yi ba.